Saboda haka dole ne ku tsaya ku kula. Kai daman kana da lambar. To dole abin da suka kira shi za ka yi reporting. Saboda haka ku jira ni. Salamu alaikum. Uwar gida? Na? Ina ina. Me gida ka dawo? Na dawo. Me gida ba za ka shiga ɗakin bane ka tsaya a waje? Ra'ayina ne in zauna a ɗaki ko tsakar gida ko na zauna a kan randa. Da ra'ayina ne tun da gidana ne. Ina ranar suke. Ɗayan tana nan na aiki ɗaya. Lawo min ita wace ce take nan? Lami. Baba. Ke kina ina fito nan? Fito. Lami. Ki buɗe kunnuwanki da kyau. Ki ji me zan gaya. Ke uwar gida ke ce shaida akan yaran nan. Ban ji ba ban amince ba ban lamunta ba. Ina so zan sa doka ko zan shimfiɗa doka kuma ba na so a gindaya min doka ta. Aiki a gida aiki a waje wannan shine ka'idar aiki. Ban yadda da a rinka tsayawa da samari barkatai. Akwai gidan nan dai ba wanda hankali na yi kwanta da su. Yan iska marasa sana'a. Akwai yan sholi, akwai yan caca, akwai yan karta. To, ni dai. Saboda haka in ba a tsaya da saurayi a tsaya a duba a gane kamalarsa. Wace irin shiga ya yi ta musulunci? Ya kwarjinin sa yake a cikin al'umma. Ina samun sallah jirgi ko bayya samun sallah jirgi. Ina gaida manya ko bayya gaida manya. Wannan ra'ayina ne. Saboda haka a kula. Saboda haka wannan ita ce doka ta farko akan yaran nan. Amma ina da magana mai gida. Ce kamar waɗannan zuƙa-zuƙan yaran da Allah ya musu baiwan farin jini da samari duk garin nan ba ai akwai inda suka fi su girma ko kare baya zuwa kofar gidan su kiran su taɗi sai su ake so. Uwar gida. Uwar gida. Ina jin ka. Very stupid gangare. I say you are very stupid gangariya. Uwar gida! I say you are very stupid gangariya. Ba na son sakar. Allah ya baka hakuri. Okay? Da komin fulo. Ta yi ki ɗaki. Kuma idan yayar ki ta dawo ki sanar da ita. Kun kuma kun ki. Wallahi da za mu sa kafar wando ɗaya. Ya ɗaki ki. Mu je ɗaki ba na ɗauko maka ba. Ai 'yan mata ne. Bring me fulo. I say bring it close.